Shin da gaskiya ce wai Lagos zaka na? Kumbura uba kaste, shi wai koyi na akwai irin koyon bakin ciki, wallahi ni ba sani ba sai yanzu. Kai dakata da Allah malam ka ga magana, daga na so yin baka shawara shikenan sai a waya da faɗa. Kumbura uba wallahi wanga ya ce ni gem, Lagos na walla na gama zuwa sai na taita sannan kuma wallahi kuɗi zan yi wa in dawo. Tun yanzu in kana da namba ta goge ta don wallahi ko ka kira ni ban ɗauka, na san irin ku ga bakin ciki sai maula. Wallahi ni hamma ka ban dariya, wato Hausa sun yi wata karin magana mai hikima, suna cewa yaro bai san wuta ba sai ya taka. Bari ma in tashi, lokacin shiga ta mota yayi dan bakin ciki sai na dawo. Ina zuwa dan samari? Kumbura uba casting, ka yanzu da Allah ba baka sai inda ni ba, to wallahi ko makahu ya lalabe kai na yaji wala to. Ya lalabe kunnuwa na yaji yan kunni, ya lalabe jiki na yaji ta to wallahi ya san Lagos ne. Kai da ka ta ma kakka ji kana yi min walakanci, don dai na ji an ce kai ƙwararren direba shi yasa ni to wurinka. Allah ya baka haƙuri yaro, zagayo ka shiga mu ji. Kana ji na yaro, ƙa'ida ta ce kayan in fara ta yi sai na haɗa ma dokokin mota ta. Na farko dai ina gudu 280, na biyu kuma ba a tsayawa cin abinci, sannan ka san kwana 3 akai ana ta yi bisa hanya. Babu komi mu ta yi, ni dai muradi na in kai Lagos nan, don wallahi kuɗi nika so in yi in dawo garin ga in yi walakanci. Bismillahirrahmanirrahim, Allah ka kare mu da shirin hanya. Yaro in dan tambayi kamar, shin ka taba zuwa Lagos ne ko kuma yanzu zaka fara zuwa? Kakka sake kira na yaro, sunana Lagos boy daga yau, saboda haka a kula, sannan ka dan kunna min sauti da Allah. A yaro bata kai can ba, Allah ya baka haƙuri. Deep in the shadow, I know it's hard to put one foot. Barka, ni ne naku ɗan Lagos, ina muku barka da kasancewa cikin wannan channel mai albarka. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zara an ɗora ɗan Lagos kashi na 2. Mun gode.